da sunan Allah mai rahama mai jin kai, bismillahir rahmanir rahim. Mulkin kasa ta mu demokrasiya, mai zanga zangar lumana ga kowa. Mulkin kasa ta mu demokrasiya, mai zanga zangar lumana ga kowa. Dai da adalci ba ta wuya haƙiya, ba mai batun zanga zanga a kasa ta. Ubangiji na durƙuso gare ka, na ruku'i na sajadawa, na zamanta hiya a gare ka, neman rakwata idan bidar tallafawa. Na kirari ya burari gare ka, boken a yau sai magagi na kowa. Yau la ilaha ula munka afuka, tsumi dubara a yau babu ɗayawa. An zargi bera da sata ta hauka, ga daudawa ma a dawarin gunewa. Mun sadda kai mun yi kankan gare ka, dan ba abin dogaro ko fakewa. Yau ba abin togaci sai gare ka, mai ba mu raya mu ne gun fakewa. Laifin mu ne mun aje shari'ar ka, tawabu tuba a muke sauwaƙewa. Bore da tarzo mako zanga zanga, ba zai zamo ma fita ba arewa. Mu yi waiwaye kan tabi'a mu gyara, komai ga Allahu mai sauwaƙewa. In har da adalci ba tauya haƙiya, ba mai batun zanga zanga ga kowa. Dai da adalci ba ta wuya haƙiya, ba mai batun zanga zanga a kasa ta. Dan Abdu shuma gaban yan adala, mai saita ruhi jiki har da kurwa. Nurul huda sayyidi mai adala, hasken zukata abin dan farewa. Tsanin shirin al'umma babu hila, a hanya tsayayya da batan ƙwarewa. Shi ya zamo rahama ba batsala, yau kafa a saga giba mai musawa. Shumagaban faru farko a tushe, shumagaban ƙara ƙarshen tuƙewa. Lasha ka an tsallake tubalinka, ba ma kawa za a sha bona aiwa. Kafe da muka azamu a turba, dan ba ragin kullaka walwalewa. Dukkan su'ali akwai ta samsa, kowa ce cuta da warkar ta iwa. Wa in tanaza'atun fi shay'in qultu farduhu ila Allahi walwalewa. Nai dogaro da faɗin Zuljalaluwa, sarkin mu mai ƙudurar ƙadarawa. Mulkin ƙasa ta mu demokrasiya, mai zanga zangar lumana ga kowa. Wannan da an ka azawa wulaya, sun zama ƴan jikana yi kawawa. Mulki na demokradiyya wannan, zaɓin wakilcin mutane ka cewa. Mulkin mutane da tsari da zaɓi, domin mutane su samu watayawa. Don kare rayi da mali da haƙiya, zaɓi ake don a samu walwalawa. An yaƙi mulkin muluki ya baya, an kori soji da ke kankanewa. An tsaye da mulki na demokrasiya, mai ba da ƴanci na son shaƙatawa. Najeriya ta yi babbar hasara, samun tsayayye da zai dadalewa. Ko an yi sa'a zuwan mai nagarta, zaki tsayayye da kishin yabawa. Nan take ƴan gurguzu za su motsa, ƴan jaru hujja su mai shi shigawa. Ko dai a kore shi ai masa shari'a, ai ma kutun gwila mai hantsilarwa. Dai da adalci ba ta wuya haƙiya, ba mai batun zanga zanga a kasa ta. Mai zai hana mu shigewa bala'i, yau malamai sun zamo a musa kowa. Yau gaskiya ta yi wuyar a faɗe ta, ta zama farashi abin sarrafawa.
jinga ake yau da malum manamuwa sai su yi tawili gun fasalewa daidai biya na ka jingar farashi daidai ruwa ga tsakin mutsukawa do an zamo masu amshi na shata ba masu kado bale ba amusawa yau mai kudi ko ko mai joye mulki ya komai suka yi su yi daidai ga kowa can baya Allah mura sun wayata sai mu yi du'a'in kunuti da kowa wanshe kare an hanin ai kunuti ya an kwabo malum madan karasuwa dan dole ne yau ake zanga zanga tura ta kai har magariyar tukewa kura da karbar bugu nan kwagardiya ke kwashe gara jibi bai tsanewa mulkin gasa ta mure mu karasiya mai zanga zanga dalwala ga kowa mulkin da bai bayyana zahirin sa balle a gane aqida ta kowa abin nufi ba transparency ga zahiri nan tsakani na kowa an dora dokar kasa kanta Allah wace tawajibta ilimi ga kowa babban takeici dake guna kowa dan tallafin nan dake zaga kowa an bibiya ko ina an cire shi ya sashe na ilimi da kan ratsa kowa iska ta gashara kalan zirin sun debe jore salam da haji an cirewa sashen wuta rayuwa ce gaba dai in ba wutar ne fa ba walwalawa babban abun tallafin nan na fetura janye shi ya sanya tsada ga kowa babban bala'i tsayayyen farashi yau babu kullum hauhau ga kowa ya'yan kasa ko wana cin karan sa yarda ya so ba batun ba bakewa dai da adalci ba tauya haƙiya ba mai batun zanga zanga kasa ta wasu ɗan kasa a garan sun su'ali ban san ba amsar da zan ba su tawa sun ce da ni sahibul hikima tuwa daure ka hasko abun ya rufewa wai shin batun janye shi tallafin nan ina ne ake kai kudin a ajewa sannan ma'aikatu na mu'una kanmuwa an sai da soyayya ina an ka kaiwa an sai da nefa dare ka airport wai shin ina ne kudin kebacewa sannan kaso na kasa waga budget har yanzu titi ake shimfidawa tun fesu oktoba mun karbi mulki har yanzu kan tituna kan fakewa ni ga abinda yake musguna minna najeriya ce uwar afrikawa fadin kasa gwaragwado mun ga namuwa fannin ma'adan ne mun kera kowa yalwar mutane ko ba sabalan ba ba mai gudun ka faɗo na idanawa mulkin gasa ta mure mu karasiya mai zanga zanga dalwala ga kowa tsari na mulki na demokarasi legislative a farko sakawa legislative da judiciary ezakatufa wa dauko kasawa judiciary a fannin shari'a doka da oda suke tabbatarwa legislative matakin wakilaiya kundi na doka suke tabbatarwa suke da haƙi wajen tsara doka amendment ko kuma kirkirowa fannin su ne ke da haƙin wakilci ya haƙuƙuwan jama'a ta alakawa suke da raji na jinko kekoke su dau bukatun mu domin isarwa sai bangare na gudanar da mulki ya zakatufa wana ambatuwa rishin su ne ke tafikar da mulki ya zartar da komai bisa da adalewa ga masu doka da mai yin hukunci ya
ga masu mulki da iko na kowa dai da adalci ba ta wuya hakiya ba mai batun zanga zanga a kasa ta wani al'ajab masu doka ta barci yau sun buge an gajen gyangyadawa raji akai dole an ba mu yanci ya yancin a yau gashi a dulmewa an kore mulkin muluki ya fari ya zo da sigar da ba mai rabewa duk wanda ya samu dama ta gwamna zai mika gadon gada na ina kwawa ko sannato ko kwadan a majalisa zai sai wadansa ya mulka da kawa su ko wakilan mu ba sa wakilci kare muradan su ne sun kajewa sashen hukunci na juwadi shiyariya kare muradan mamulkan ganawa yau shekaru na mu 60 da dori kan samuwar yanci da mun kaiwa dukan sa'o'in mu dusun dare muwa sun hawo matakin gaba ba musawa har yau muna nan akan gina kwalta kamfen muke yi da wuta da ruwa mulkin gasa ta mu demokrasiya mai zanga zanga da wala ga kowa mun kore mulki na karfafa soja dan ba a san ka makare a ga kowa sai gashi mulki na demokrasiya ya koma mulki na kama karewa dan babu yancin fadin ra'ayinka kuma ba tsaron ka rarayi na kowa yau jami'ai sun zamo sai da haja ba sa tsaron ra'ayukan na tallakawa ko fare gidaje na duk mai wadata nan zaka isko su domin tsarewa duk mai sukunin abiyan dan alaus shi za a kaiwa tsaron dan tsarewa gashi arewar mu an kulla boda wahi kima ce ta togo da baiwa fatan su shine muzanci da kanmu ga ke da nafasu suna dauke daiwa yan garkuwa sun fa mai she muhaja sai da sari kamar sai da kalwa ko an yi noma fatila su harajiya sai an biya yan fashi kan cirewa dai da adalci ba ta wuya hakiya ba mai batun zanga zanga a kasa ta rana da zafi inuwa ma da kuna yau babu sauki wajen talakawa nan ga farashi yana lallasawa can kawo barayi suna karkashewa nan boko haramu suna tasu tsiwa can yan da ba na ta yi mannawawa ga shugabannin mu ba sa ta tamu ba ta husain rayuwar tallakawa an kwana an tashi yau har ta kai muwa cinta fasada ruwan tsari kalwa an kwana an tashi yau har ta kai muwa kowa bara ce sana'ar arewa mun kwana mun tashi mun tsinci kanmuwa